الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Wa alaikum assalam wa alhamdulillah, muna cike da farin ciki da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddari jagoranmu, babanmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir ya jagoranto wannan al'umma domin gabatar da wa'azi na addinin musulunci a wannan gari na Bauchi a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya mai albarka ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wacce almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya tagammadahu Allah bi rahmatihi ya assasa. Ga malan tare da mataimakinsa na ɗaya da na biyu da shugaban ƙungiya da kuma daraktan agaji na ƙasa da kuma shugaban majalisar malaman jihar Bauchi mai masaukin baki da kuma dukkan al'umma da suka halatta. Muna addu'a Allah ya sanya albarka cikin wannan wa'azi. Amin. Alhamdulahi, kamar yadda magabata na suka gabata dangane da muhimmancin karantar da 'yan uwa musulmi tauhidi. Karatun tauhidi 'yan uwa musulmi shine karatun da ba a kosawa da shi kuma tsawon lokaci baya sa a daina shi. Domin in muka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance a shimfiɗarsa ta rashin lafiya wacce bai kai sati guda ba, a wannan kwanciya ya koma ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karantar da sahabbansa wanda shine babban malamin duniya. Sahabban nan kuma su ne manya-manyan almajiran duniya waɗanda Allah ya buɗe fahimtarsu da ji da kuma kiyaye duk abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Amma dan ganin cewa kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah ya bar baya da ƙura, har a lokacin da yake shimfiɗar barin duniya bai gushe ba yana karantar da tauhidi. Saboda haka duk yadda aka yi gaba ba za a wuce tauhidi ba, kuma duk yadda zamani ya kai na ci gaban al'umma, to in babu sanin Allah babu shakka duk wani abu babu shi. Kamar yadda Abdullahi bin Umar, Allah shi kara musu yadda, ya ruwaito hadisi wanda mafiya yau mun karanta wannan hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa buniyal islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawm ramadan wa hajjil bait. Wannan hadisi yana gwada mana kenan cewa duk wani abun da aka gina na ibada in babu tauhidi to babu shi wancan aiki da aka aikata. Kuma in muka duba wani malami a cikin abiyad nasa yana cewa qawaidul islami khamsu fa'alam ma jaa fil hadith al muqami awwaluha at-tauhid was salat thumma as-siyam ba'dahu az-zakah
wa hajj baitillahi lil mustafi zakka allazi bi asradil bakai fa hadhihi qawaidul islami marwiyatun an sayyidina al-anami. Saboda haka wannan yana karantar da mu cewa duk wani abin da za a yi in babu tauhidi yan uwa musulmi babu wannan aiki. Misali, yau idan wanda ba musulmi ba ya shigo cikin masallaci tare da musulmi yayi sallah, aka tambaye shi kai baka musulunta ba amma gashi kayi sallah, yace saboda sha'awa ce sallah take bashi, kuma yana zaman lafiya da makwabtansa musulmi, don haka yau ya zo shi ma ya taya su abin da suke yi na ibada. Don Allah, wannan wanda ya sallah da bai yi kalmar shahada ba yana da sallah? Bai da sallah. To shi ko wanda ya yi sallar da yana da kalmar shahadar, daga baya kuma wani abu ya warware masa kalmar shahada, kuma ya mutu ba a karkashin kalmar shahada ba, shin shi ma zai tashi cikin musulmi? Ba zai tashi cikin musulmi ba. Abinda wasu kansu ke daurewa game da shi shine wai suna mamaki a ce wai musulmi ga musulunci iyaye da kakanni in ana gado ya gada, wai kuma a waye gari cewa ya mutu ba a cikin musulunci ba. Wannan ba abin mamaki ba ne, ba ma musulmi gama gari ba, zaɓaɓɓu daga cikin musulman sai da Allah ya ja kunnenmu, sai da Allah ya tsawatar mana, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Allah madaukakin sarki ya kira masu imani don ka gane magana ba karaman magana bace. Ba kira dukkan musulmi kowane irin musulmi ba. A cikin musulman tatattun zababbun waɗanda suke ganin su suka kama hanya ta kwarai sai Allah ya tsawatar musu. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ku masu imani na gaskiya, ku sani man yartadda minkum, wanda man yartadda minkum an dinihi, wanda duk ya koma baya, ma'ana yana musulunci ga imani, dukkan shika-shikan shiga aljanna sun tabbata gare shi amma bai mutu ba, to ya sani cewa kafin mutuwar in ya koma baya ya bar musulunci, fa sawfa yati Allahu biqaumin, da sannu Allah madaukakin sarki zai zo da wasu jama'a su maye a gurbin sa shi kadai. Allah yana son waɗannan mutane, su ma suna son Allah, kuma su dinnan masu ainihin tsanantawa ne ga kafirai waɗanda ba sa bin Allah, masu ainihin wato sassautawa ne ga muminai masu bin Allah, kuma duk abin da suke yi don neman yarda Allah suke yi. Ba sa jin tsoron zargin mai zargi akan imani da kuma tauhidi. Duk inda suka je ba sa ɓoye cewa su ahlus sunna ne. Duk matsayin da suka samu ba sa ɓoye cewa su dinnan masu addini ne. To muhallin shahid anan yan uwa musulmi, kun ga ana gaya mana kenan cewa a sai tsautsayi zai iya auka ma wanda yake ma mai imani ya bar musulunci. To ina kuma wanda yake shi musuluncin ya ɗauka da wasa. A ƙarƙashin wannan yan uwa musulmi, ga iyayenmu ga malumanmu, kowa ya san gwagwarmayar da aka yi a baya, saboda haka wannan gwagwarmayar tana buƙatar a sake maimaita ta, domin yadda mutanen kirki suke ƙoƙari su ga cewa mutanen kirki 'yan uwansu sun tsira daga halaka, sun tsere zuwa ga ainihin wato rayuwa ta har abada, wato aljanna, to su ma shaidanu, musamman shaidanun maluma da kuma shaidanun zamani, su ma ba su gushe ba suna iya ƙoƙarinsu ganin cewa sai sun kawar da digadigan bayin Allah, sun zamar da su zuwa ga halaka. Allah kada ka ba su nasara akan mu. In ba haka ba ƴan uwa musulmi, yaushe za a ce Allah madaukakin sarki ya yi umarni, ya fara da kansa ya umarci muminai su ma su yi, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, يا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Duba wannan al'amari da Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa inna Allaha, lallai Allah subhanahu wata'ala da kansa yusalluna 'alan nabi, yana yi wa manzonsa sallallahu alaihi wasallama salati.
wa mala'ikatahu Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Sai ya kira masu imani, ya ayyuhalladhina amanu, ya ku masu imani na gaskiya, sallu alaihi, ku yi salati zuwa gare shi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa sallimu taslima, kuma ku mai da al'amari na bin dokokin da ya zo muku da shi iyakacin iyawarku, ma'ana ku zama mutanen kirki masu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da aka saukar da wannan aya, sahabban da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai wasu daga cikinsu suka ce, ya Rasulullah, hakika Allah maɗaukakin sarki ya yi mana umarni da mu yi salati zuwa gare ka da kuma sallamawa. Mun san yadda ake sallama gare ka. Assalamu alaika ya habiballah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya khairu khalqillah, duk mun san waɗannan. Fa kaifa nusalli alaik, yaya za mu yi salati a gare ka, yaya salatin yake ya Rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana furcin komai ba akan son zuciya sai abin da aka umarce shi da shi. Yayi shiru har sai mai tambayan nan da ya zaci cewa me yasa ma yayi wannan tambaya. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin irin abin da yake umurtarsa da shi na ilhama, sai ce qulu, to ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ko Allahumma salli ala Muhammad. Ya kawo salatul ibrahimiyya. Idan ka duba cikin Buhari da Muslim da dukkan littafan sunan, za ka ga ruwayoyi daban-daban dangane da salatul ibrahimiyya wadda aka tusgo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsarki. To jama'a, wannan salati tana kama da wani salati ko wata salati wanda ba ita ba? Wanda ya ce akwai wanda ya fi wannan salati ya karyata abin da annabi ya faɗa ko bai karyata ba? Shin musulmi ne shi? Wanda ya goyi bayansa fa? To ‘yan uwa musulmi, babu ɗaga ƙafa, babu gudu, babu ja da baya. Dole ne mu dawo da hankulanmu akan tauhidin nan, domin wallahi wanda duk ya mutu komai sallansa in ba a ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba, wallahi ba zai gamu da rahmar Ubangiji ba. Allah ka tsare mana imanin mu, ka sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.